sai ban tausayi. Da ya zo wurin hanci, haka yake zuba ruwa kan karan hancin. Shi zuba ya zuba shi kenan, ya zuba fuskan shi. Kuma ya kare shi ma wai ya yi sallah. Alhali ga hadisin da malam ya ja, wani fa ya yi sallan gaban manzon Allah, annabi ya ce ma bai yi sallan ba. To saboda haka sallah amana ne da ya kamata mu kiyaye. Haka malam ya yi batun iyaye, wanda yake ya kamata mu kiyaye. Mafi yawanci zamanin nan ina jin da yawa sun je wuta saboda iyayensu. Da yawa indai an mutu haka to an je wuta, don an bar iyayen nan gida ba a tanka su. Za ka ga samari ya je ya sai ma budurwa fun mai tsada, amma koyam man shi ba ta da shi. Koyam ba rigan kirki, ba zanin kirki, ba mayafin kirki, ka ga zoho fullan shi tun 1960, tun 1970 ya ce ma tun lokacin Kwame Nkrumah fullan gake kaina. Amma ya je ya sai ma budurwan shi wayansu kayayyaki. To haka haka za mu samu aljanna kuwa. Allah ya kiyaye. Mala ya yi maganganu da yawa, ya yi maganganu game da amana na harshe, yanda mutane ke sake harshensu, ana ƙarya, ana munafinci, ana annamimanci, ba abin da ba mu yi yanzu. Gulma iri-iri ana yi. To wa'inga abubuwa duka Allah ya tambaye mu. Allah ya ce, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah ya ce, mutum ba je hurta wani magana ba. Face tare da shi akwai wani mala'ika wanda yake yana rubutawa. Ko me ka faɗi gobe kiyama sai kai bayaninsa. Ko me ka faɗi. To saboda haka ya kamata mu kiyaye amanonin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu na 'ya'yanmu. Mu kiyaye, mu duba 'ya'yanmu da kyau wurin karatunsu, both islamiya da kuma ingiliziya. Ya kamata duka mu kiyaye. Kamu fifita wani kan wani, don mafi yawanci fifita school kan makaranta shi ya jawo ake rena makaranta. Ai malam Shawabi shi ya ce 10 cedis. Akwai wani wuri wallahi bai kai 10 cedi ba. Ko ba haka ba? Akwai wa'insu makarantan yan wallahi kudin wata bai kai 10 cedi ba, amma ba biya. Akwai malam, akwai mutumin da ya zo ya ba wani almajiri na woni. Me yasa ba dan komi ba wai ɗiyan shi ta yi tafiya 1 month ba ta zo makaranta ba. Da ta zo sai ya ce shi ta biya kudin watan. Sai shi kuma ya ce ai ba ta yi karatu ba. Shi kuma almajirin ya ce ai tana cikin system. Da ya ce mata ta je gida, sai da baban ya zo ya ba shi wani. To ka zo kana ba malamin da ke gwada ma ɗanka woni, kana ta ma karatu ya yi albarka. Karatu ya yi albarka, karatu bai albarka. Abin da ya sa gani kenan, ga yara da yawa ana karatu amma ba amfani. Ka ga yaro ya yi karatu amma ya zama ɗan iska, domin ba albarka. Amma da malamai kamar wa'insu rebel leaders cikin zongo. In ka ga malami sai kamar an ga wani shaidan, karamin shaidan haka. Allah ya shiryar da mu. Ga inda aljanna yake, amma mun ce ba mu so. Mun ce ba mu so. An yi school. To yanzu an ce ku auri maza. Ko ba haka ba? An yi degree an ce ku auri maza. Amma musulmi da ya yi karatu ya yi wannan maganan? Allah ya kiyaye. Abinda suka faɗi muna, Ubangijin Allah ya sa mu ji mu yi aiki da shi. Lokaci ya kai da masu bacci za su tashi, wanda ya ɗan zagaya ya zo ya zauna, masu recording su zo su yi recording, domin babban malaminmu Sheikh Bashir Yandu, muna tare da shi je zo ba mu fa'ida. Shi ba a bashi topic, abinda ya ga ya dace da munasaba
yake magana akai. Malam Bashiru bai bukata ayi introduce shi da yawa, amma mun san malami ne wanda yake duk duniya an san shi. Akwai wani bawan Allah da yace shi Saudiya ma shi yaji muryar Sheikh Bashir, daga baya sa'an nan ya san shi. Wani yace Najeriya, wani yace kaza. Akwai wani bawan Allah da muka hadu da shi shekaran jiya, dan Najeriya ne, yake ce mana wallahi wa'azi malam yayi tasiri sosai cikin rayuwar shi, kuma bai san malam ba. Shi da Allah ya kawo shi Ghana, ya je har gida wurin malam, ya je gaida malam, yayi farin ciki da ya sadu da malam. Tun muna yara muke jin muryar malam, har yanzu malam na ciki bai bari ba, kuma ba je bari ba har ranan da Allah je kirawo shi, domin wannan shine aikin annabawa, shine aikin da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi haya ba duniya. Wannan shine aikin da yafi kowane aiki, aikin da yafi kowane aiki daraja, kuma aikin da yafi kowane aiki bakin jini. Malam ya zo yayi magana yanzu, inda ya taba wani to gobe she kaga an kawo wadansu maganganu kuma a cikin gari. Allah ya samu dace, Allah ya samu dace. Muna kara ma malam addu'a, Allah ya kara masa karfin gwiwa, ubangijin Allah ya kara ma malam lafiya, ubangijin Allah ya kara ma malam kwazo, Allah ya kara masa hikima, ubangijin Allah ya samu raka juna nisa, ubangijin Allah ya tabbatar da alkhairi. Akwai wani da je mana karatu kamin malam ya zo, to shikenan. Malam yace saboda kurewan lokaci malam ya wuce gaba daya. Fali tafaddal mashkura. Allahu akbar, Allahu akbar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah وعد لمن أتاه أجرا عظيما ووعد لمن عصاه عذابا عليما وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين وهجتنا على الحلق أجمعين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته وحكم بشريعته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a barkamu da wannan rana mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala da ganin damansa da ikonsa ya sake hada mu a wannan gari mai girma mai tarihi, gari na Insuhu. Inde bazan manta ba, ban iya tuna shekaru takriban mun kusa kai shekara 20 da muka zo wannan unguwa muka yi wa'azi da ni da yayana Sheikh Tawfik. Muna fata malam Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya hada shi da mala'iku na rahma, kurakuransa Allah ya yafi mai. Irin hidima da kokari da malam yayi wa musulunci a wannan kasa na Ghana, Allah ya sa wannan ya zama mai guziri na gidan aljanna. Tun wannan rana ba mu zo nan garin wa'azi ba sai yau, musamman saboda gayyatar yayana kuma shugaban tafiya a wannan unguwa shine Alhaji Meguna, wanda yake muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mai lafiya a jikinsa, ya kuma sa albarka a rayuwa, yawa ƴaƴansa kuma albarka. Yau ranan Asabar, wanda ya dace watan Rabi'ul Awwal
yau kwana 24 shekara ta 1400 shekara 43 wanda ya dace da lissafin Yahuda da Nasara watan goma yau yana da kwana 30 shekara ta 2000 da shekara 21 malumana da suka gabatar da karatu muna roƙon Allah ya ƙara albarka a cikin karatunsu to malaminmu na farko Sheikh Hassan wanda ya fito kade muna fata abinda malami ya karantar da mu Allah ya ƙara albarka muka zo malaminmu na biyu Sheikh Shu'aib wanda yake muna tare da shi shi ma malamin muna roƙon Allah ya ƙara mai fasaha ya ƙara albarka a cikin karatunsa to amma mutane din su hun na lura da karatun da malami ya mana shine malam Shu'aib karatu ne da ke bukatar nazari da dogon tunani da lissafi to amma sai naga mutane suna dariya su tari idan muka zo wa'azi irin haka ina bayanin cewa mutane su gane irin wuri haka makaranta ne wanda bawan Allah da ka zo ka samu darussa masu yawa da ka samu karatu masu yawa daga bakin malumma duk inda mutum ka kai da ilimi da basira da fasaha inda ka zo irin wannan wurin to zaka ji waɗansu kalmomi daga bakin malumma wanda baka san su ba to dangane da haka jama'a kamu ɗauki wurin wa'azi wurin shakatawa ko wurin fira jama'a wuri ne da yake bayin Allah za a samu karatu daga nan waɗansu bayin Allah za a gyara addini daga nan waɗansu bayin Allah za su samu kusanta da Allah to ashe in an zo nan tunane ya kamata a yi a lokacin da malami ke ba da darasi ko malami ke ba da karatu to sai a yi kawaici a saurara saboda a samu amfani masu yawa na lura da karatu malam Shu'aib wallahi darasi ne mai yawa amma sai naga mutane ana dariya maimakon a yi shiru a tsinci wani abu wanda in ka koma gida ka iya ka karantar da matanka ko wannan ya zama maka guziri na gyara addininka amma sai naga mutane in su hun kuna dariya alhali wurin wa'azi ba wurin dariya bane wurin kuka ne in muka koma a cikin suratul najm sai da Allah ya kawo mana misali afa min hadha alhadith ta'jabuna wa tadhakuna wa la tabqun wa antum samidun fasjudu lillahi wa abudu Allah ya ce afa min hadha alhadith shin jama'a game da irin wannan labari alqur'ani da ake karanta mana har muna mamaki muna dariya ba za mu yi kuka ba wa antum samidun Imam Ibn Abbas da ya kai daga nan zai fassara wa antum samidun sai ce wa antum min ahli al-ma'asi aladi duk jama'an da muke nan masu sabon Allah ne ba wanda zai ce shi kamili ne cikakke ya cika babu shi mu duka masu sabon Allah ne to ashe idan muka hadu irin wuri haka menene wajibi na da wajibinka nayi kuka nayi nadama me yiwa kukan nan yana iya bari Allah ya tausaya maka gobe kiyama Allah ya saka aljanna wani malami na ce mana inna ajafunaka an tazuka manama wazari dumu'u ala alhudud sajana wa alam bi annaka mayitun wa muhasabu ya man ala sukhatil jalil aqama qaumun ahlasu fi hubbihi farada bihi wa hatta suhum khuddama qaumun idha janna az-zalamu alayhim batu hunalika sujadan wa qiyama ibna hana idanunka bacci saboda kana da bacci cikin kabari mai yawa wazari dumu ala alhudud sajana kabar hawaye ya rinka zubo maka kullun me yasa wa alam bi annaka mayitun wa muhasabu kasancewa ka mutu na mutu kuma an muna hisabi akwai wa'ansu bayan Allah suna wannan garin
an ka same su ba su da aikin komai she bautan Allah suna neman kusanta da Allah sai sa malai ce qaumun wa ansu mutane ne da yake suna wannan garin me Allah ya yi musu ahlasu fi hubbihi sun gyara sakanin su da Allah wa hatassuhum hudama sai Allah ya zabe su suka zama masu bautan Allah qaumun mutane ne idza jalla zalamu alaihimu idan dare yayi musu batu hunalika sujjadan wa qiyama ana samu su suna sujjada suna nafilfilu suna kai kuka da Allah saboda su samu kusanta da Allah ashe abin da ya kamata a same mu yi kenan a wannan mazauni a yau idan muka duba a cikin suratul a'raf aya 200 da aya 4 wa idza quri alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun idan an kazo ana karanta littafin Allah Qur'an mutanen suhu in ana karanta alquran ana karanta maganar Allah subhanahu wa ta'ala akwai ka'ida guda biyu ka'ida na farko fastami'u lahu ku saurara wa ansitu kuma ku yi shiru idan an ka samu wa'anga ka'idodi guda biyu saurarawa da yin shiru Allah ce la'allakum turhamun inji imamu ibnu abbas na cewa la'alla daga nan tabbas sai Allah ya muna rahama babu abin da muke bukata a wannan gari mai albarka rahaman Allah muke so ya sauka unsuhu ya rinka gudu ya shiga ko ina a cikin gana Allah kai muna rahama jama'a ku ce amin karatun malin shu'aib ya kawo mana ibada sallah ya kawo mana amana ya kawo mana hakuri ya kawo mana ababa da dama to ina so mu yi tambaya daga nan sai sa ina so in dauki karatun malam yi ma karatun malam gyara saboda naji darasin naji dadin karatun malam to she mu dauka ibada da ake yi sallah da azumi da zakka da zuwa aikin haji ibadoji ne da Allah ya ce yayi akwai sharadi baiwa ka zo kai sallah baka san sharuɗin sallah ba baiwa kai azumi baka san sharuɗin azumi ba idan kai ibada baka san sharuɗin su ba to da wuya Allah ya karba sai sa sai na aje na ce ash-shurut qabulul ibadat sharuɗin da Allah zai anshi ibada ka shiga masallaci kai Allahu akbar akwai sharadi shin Allah ya karba Allah bai karba ba ba wanda ya sani wani lokaci yayin sallah take zama karbabba kai da kanzu sallah ne muka mai da ita ibada na ganin dama ibada yanda muke so muke yi alhali kuwa shine farkon abin da Allah zai binciki bawa a ranar tashin alkiyama wani lokaci sallah take zama karbabba wani lokaci azumi ake karba haka zakka haka aikin haji wani lokaci wannan tambaya ne mai girma tambaya ne yana da girma kuma yana da tsanani sosai yasa jama'a kana ganin annasu yusalluna qilla yusallun mutane da dama ana sallah amma ba masu sallah bane an cika masallaci ayi sallah a kare amma ba masu sallah bane me yasa saboda an rasa shurut sharuɗa na karban ibada an rasa sharuɗa na karban sallah da azumi suna da sharuɗa sai sa da ka samu mutane da dama suna sallah amma ba sallah suke yi ba daga nan she mu tambaye kanmu me musulunci yayi bayani akan waɗanda suke sallah musulunci yayi magana akan su haka nan ne musulunci yayi magana bisa kan waɗanda suke taruku sala waɗanda ba su sallah kana zo nan garin unsuhu sai yana ma kaman yaya ba ta sallah arniya ne to kai kuma Muhammadu lokacin sallah ya kai ba kai sallan ba da kai da kofi duka kun zamo daya to idan muka koma muka dubi hadisin da ke cikin Buhari inda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ce bainar rajul wa bainal kufri
yace tarku sala abinda ke kawowa sakanin mutun da kafirci shine barin sallah samari kaga malum masu yi magana tun malami na na farko yayi magana bisa kan matsayin samari malam sha'ibu yazo yi magana bisa kan sallah akan samari malam sha'ibu ba samari kadai ba ka samu mutum dattijo har wa yau bai iya sallah ba imam ibnu abbas ya shigo masallaci ya tarar da wani bawan Allah na sallah kaji lokacin su imam ibnu abbas har zuwa yau ya tarar da wannan bawan Allah na sallah ya hakura har bawan Allah ya idar da sallah imam ibnu abbas ya ce baba haka kake sallah yace haka nake sallah shekara nawa kai kana irin wannan sallah yace shekara 70 nayi yace da ka mutu da ka shiga wuta saboda wannan ba sallah kake yi ba musulunci bai yarda da wannan ba sai sa abinda ke bambancin sakanin kafirci da mutum shine barin sallah akwai wani gari a cikin Afirka anan na je wannan garin ban faɗi sunan garin za a samu mace ta kai shekara 30 40 in dai bata yi aure ba to ba ta sallah me yasa ko bata yi aure ba ka'ida ne sai mace ta yi aure take sallah amma idan tana gidan iyayenta babu sallah jama'an da muke zo nan ku bar mu ga wa kanmu gaskiya ƴaƴan mu mata nawa suke gida a yanzu da ba su sallah ƴaƴan mu wa imma babanta shine limamin gari wa imma babanta shine sarkin zango wa imma babanta shine wani shehun garin nan amma yariyan ba ta sallah kuma iyaye sun san ba ta sallah amma an sa idanu ana kallonta har ka ji ana cewa wutanki daban wutana daban a'a yasa na kama hadisin da ke cikin Buhari bainar rajul wa bainal kufri tarku salah barin sallah shine sakanin mutum da kafirci ranan da ka bar sallah abokina ka zama kafiri saboda ba uziri da mutum da ka kawo wani hanzari ka ce ga wani abu wannan abin sababiyansa ban yi sallah ba bamu da wannan hanzari a cikin addinin musulunci annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam wai idan ka zo sallah in kana da lafiya ka tsaya kai sallah in kaga tsayuwan ba za ka iya ba manzo Allah ya ce ka zauna kan kujera kai sallah idan ma kaga zaman ya gagara manzo Allah ya ce ka kishin gide kai sallah idan kaga wannan ma ba za ka iya ba manzo Allah ya ce ka kwanta kai sallah in ma kwanciyan ya gagara manzo Allah ce kai sallah da kwayen idanunka Allah zai karba wannan na nuna mana ashe ba uziri da mutum da ka zo da shi ka ce bazin sallah ba babu shi duba inji Imam Abu Hanifa saboda ba uziri da mutum da ka kawo wurin sallah Imam Abu Hanifa yace ina jin dadi iyayena mata na nan yace idan mace tana da ciki ya kai wata 9 an ka dauke ta an ka kai ta likita yace kuma tana cikin nakuda za ta haihu yace matukar wannan ruwan nan da ke fitowa kafin mace ta haihu matukan wannan ruwan bai faso ba lokacin sallah ya kai ba a yafe mata ba ta tashi ta yi sallah haihuwa wanda yake kowace mace ta san zafin haihuwa in dai an kaita tana nakuda matukar wannan jinin nan na haihuwa da ruwan nan bai faso ba lokacin sallah ya kai hajiya ba a yafe miki ba tashi ki sallah to yanzu jama'a mu dubi rayuwanmu da halinmu da tabi'anmu iyaye lokacin sallah ya kai lokacin ake sa talgi za a yi tuwo tela yana jin ana Allahu akbar yanzu yake kokarin ya hada hannun riga jama'a sallah ba uziri da daka ce ga wani uziri da yazo min na kasa yin sallah babu shi amma malaman fikihi da suka shiga suka yi kokari sai suka kawo mana uziri guda biyu da zai hana kai yin sallah na farko hauka Allah ka raba mu da shi kai ba mahaukaci bane na biyu haila kuma kai da kake zo nan nan baka haila
ba akwai mai hali a cikin mu na to wannan makurin ya kai kace ka gode wa Allah da ya mai da kai namiji kai ba mace bane to nan ne maluma suka samu hanzari guda biyu na farko hauka idan mutun na hauka an dauke mai sallah bai sallah kai kuma ba mahaukaci bane Allah raba ka da haukan magana na biyu shine jinin haila wannan jinin haila in ya zo babu sallah kuma kai da kake zaunen nan baka jinin haila ya kake zaune har lokacin sallah ya wuce ka Allah ka fahimtar da mu shin jama'a yaushe ake an san sallan mutum sallan nan da malai ya nuna mana yaushe a wani lokaci ake an san sallan mutum idan mutum ka zo da kai sallah wani lokaci ake an sa na biyo shin jama'a mu duka da muke sallah in muka shiga masallaci shin mu dukan nan ake an san sallan mu abin tambaya kenan ka shiga masallaci kai sallah shin kana ganin mu duka ake an san sallan mu la wani ya shiga masallaci yayi sallah ya kare a karba wani ya shiga masallaci yayi sallah ya kare ba a karbi sallan ba saboda sallan ba sharuda ba ladubban sallah sa'annan kuma ba kuma ladubban sallah ladabi na sallah babu shi ai sallah akwai ladubban sallah ai Allah ka fahimtar da mu addinin musulunci shine shurut alqabul as-salah yau za mu shiga sharuddan da ake karban sallah hai Allah ka anshi sallan mu amma baida yana da ban tsoro ka zo ranar tashin alkiyama a binciki sallanka Allah ce ba kai sallah ba kamar yadda malamin ma suka karantar da mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah wani ya shigo masallaci ba ina maimaitawa bane yazo yayi sallah ya gaida manzo Allah manzo Allah ce koma kai sallah ba kai sallah ba karshe wannan bawa lai ce ya rasulullah kaga sallan ga da nayi duka wanga shine mai kyau banda shi ba in ya wani ba sannan manzo Allah ya tashi ya tsaya da yake malami ne mai karantarwa manzo Allah ya tada ikama manzo Allah ya tsaya manzo Allah ya ruku'i manzo Allah ya dago ya nutsu manzo Allah ya je yayi sujjada ya nutsu cikin sujjada manzo Allah ya zauna yayi tahiyya yayi sallama sai ya ce ma mutumin nan sallu kama ra'aytumuni usalli ku yi sallah kamar yadda kuka gani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina sallah kada kai sallah kamar yadda limamin kauyen ku ke yi don limamin kauyen ku ba shi yazo da sallah ba kai sallah yadda manzo Allah ke sallah ba yadda limamin kauyen ku ke yi ba a'a is sallah yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah sai sa nace shurutul qabulus salah sharudan karban sallah menene wannan sharuda ba wanda zai iya bada wannan jawabi sai Allah subhanahu wataala kadai shi zai ba mu sharuda na karban sallah jama'a idan wa'an ga sharuda ba su tabbata ba kana sallah ne amma da sauranka mu koma cikin hadisul qudsi sai Allah ya zo mana da sharuda guda biyar wa'an ga sharuda guda biyar in suka samu an kai su yanda ya kamata sharuda guda biyar sai ya baka natija guda shida kuna fahimtar karatuna sharuda guda biyar ne idan wa'annan sharuda guda biyar suka tabbata an ka same su daidai sai ya haifan maka da natija guda shida Allah na magana a hadisul qudsi kaji wa'anda Allah ke karban sallan su innama ataqabbalu as-salah sai ta mimman tawadi'a biha la azmati wa lam yastatil ala halqi wa lam yabt masiran ala ma'asiyati wa kata'a nahaarahu fi zikri ورهم المسكين وابن السبيل ورهم الارملة والمصاب وين ده سونه شروط بيار مي صلى ان وين ده شروط بيار بس تثبت با صلىك ده سورا والله بابتون الله اكبر بني كاي صلى شي كابي وانن شروط وانن شروط سونه ده سو تثبت لمن الله يشي صلىك انما اتقبل الصلاه Allah ce ina an san sallan wa man tawadi biha li azmati
wanda ya kaskatar da kansa saboda Allah at-tawadu ka zama bawa mai ajiye kai ka zama bawa mai ladabi ka zama bawa mai mai da kansa ba kowa kake duniya ba wannan sharadi ne da Allah zai anshi sallanka sharadi na biyu walam yastatil ala halqi ma'ana kaka zama mai cutar da bayin Allah kana salla kana zamba kana salla kana cin amana kana salla kana ha'inci kana salla kana da taurin kunni sallanka akwai saura cikin sallanka da shakku sai sa Allah ce walam yastatil ala halqi ma'ana walam yuzi halqi kana salla kaka cuci bayin Allah amma kai salla ka cuci bayin Allah kai salla ka ci amana kai salla kai zina kai salla kai damfara kai salla kamar da malam Sha'ibu yayi magana kana cin amana sallanka da walakin cikin sallanka walam yastatil ala halq walam yabit masiran ala ma'asiyati kaka sauraka dage akan sabon Allah jama'a mu duka da muke nan dole kai sabon Allah kole ne dole ne domin kai mutun ne kuma Allah ya halice ka dole kai sabon Allah amma abinda Allah baya so a cikin sabon Allah shine ka dage ka saura ka tabbata akan sabon Allah shine Allah baya so amma kai sabon Allah ka tuba Allah na so yana son bawa kai laifi ka nemi tuba amma bayin Allah wa'anda Allah zai alci sallan su sai yace walam yabit masiran ala ma'asiyati a da yaji an ce abu kaza bai da kyau ya daina sai na tuna wani mutum ne yake neman matar limamin unguwansu kuma abokin liman ne kuma shi yana neman matar liman matar liman na kaucewa abokin liman na neman ta karshe dai ta kasa hakuri sai ta gaya mai liman tace liman wane fa ka duba shi da kyau lamarin wani menene sai ta koro mai liman ina neman ki tace kwarai na gaya maka ne ka san halin sa ba mutumi kirki bane liman yace to abu guda nake son ki yi min kuma ina so in auna wani maganan Allah ne ina so ki ce mai yayi sallah bayan liman kwana 40 ba fashi azafar la asar magruba isha asuba kwana 40 kai absent rana daya sai ranan da ya gamu da ita tace na yadda kina so na ce na yadda ya inda zamu hadu kwata da hanka mun hadu amma so nike sirri sakani na da kai ka bi liman sallah kwana 40 ce ce wannan kadai ce wannan kadai ce to an gama ranan da ka kare kwana 40 ka zo ni da kai mu yi eh da malam kafin liman yazo yazo kafin liman yazo yana sahun gaba sai da an ka samu kwana 40 bai taba fashi ba bayan liman 45 kwana 50 wata dai wata uku abin na ta tafiya an ci gaba da aiki liman yace yayi ka tace bai ce min komai ba tace liman yace ran da kika ganshi ki dan tuntubo shi rannan da ya ga matan liman tana zuwa sai ya saki hanya tana wani yace a'udhu billahi Allah ya tsare mu kara gaba da tazo ta gaya ma liman sai liman yace Allah yayi gaskiya Allah ce inna salata tanha anil fahasha'i wal munkar lalle in sallah ya zamo karbabba Allah ya karbi ya recommend sallanka to wannan sallah ya hana ka al fahasha da barna da miyagun ayyuka wannan sallah ya hana ka amma kaga kai sallah ka ci amana kai sallah kai damfara kai sallah ka cuci bayin Allah to ba ka cikin wa'anga sharruda da Allah ke cewa wanda Allah ce walam yusir ala ma'asiyati be dage akan sabon Allah ba na hudu waqata annaharahu fi zikri kowal lokaci yana ambaton Allah ne kowal lokaci yana tunawa da Allah kowal lokaci da ka same shi yana ambaton Allah ma'asurat wanda manzon Allah yace a nuna da ka same shi kullun yake kullun ciki yake kullun ambaton Allah zuciyarsa ya riga yayi laushi
da ambaton Allah zuciyar ya riga ya koma ga Allah subhanahu wataala yana tunawa da Allah to in kaga mutun na wannan hali sallar sa karbabban sallah ne yana samu shiga a wurin Allah nabiyar wa rahimal miskin wa bin as-sabil wa rahimal armala wal musab jama'a kuji sharudan sallah rahimal miskin yana tausayin miskin yana tausayin mai tafiya yana tausayin matan da mijinta ya mutu ya barta yana tausayin wanda ke kwance yake jinya bai da lafiya in an same ka da wannan sallan ka ina samun shiga shin jama'a muna tausayin juna da sallan da ake yi ga gidanka ga gidansa ya kwanta ciwo ya mutu naka ne kurun kaga an doko janaza an je an bisa ah malai sai ya rusu ne baka san ma bai da lafiya ba wai musulunci kenan musulmi da musulmi ana gida daya ko ana unguwa daya ba mu son juna ba mu kaunan juna ba mu taimakon juna ba mu so juna da alkhairi ba kuma wai shine musulunci amma kaji daga cikin sharuɗan da Allah zai karbi sallah rahimal miskin wa bin as-sabil sa'annan wa rahimal armala in an ce armala matan da mijinta ya mutu ya barta da yara annan gari in su akwai su daiwa arzikinka ka taimaka musu wal musab da wanda ya kwanta ciwo bai da lafiya musulmi musa hannu mu taimaka mu kai mai taimako mata bata da lafiya an taimaka shi da kansa yana kwance jinya liman ya hada jama'a jama'a mun bar ganin wani masallaci aje a duba wani menene lafiya a zo a duba to wannan sune natija guda biyar ma'ana sharadi guda biyar to wa'annan sharuda guda biyar in suka tabbata sai ya baka natija shida zalika nuruhu ka nuru shams idan wannan sharuda biyar sun tabbata farkon ruzosin da za a samu Allah ce hasken da zai fito gare ka kamar hasken rana ne ka dubi mutumin da ke ibada da ya bullo kana ganin alamar ibada nan kan goshinsa don zuciya yayi haske dole goshi kuma yayi walqiya zalika nuruhu ka nuru shams inda wa'annan natija sun karbu sun samu shiga to haskenka kamar hasken rana ne kaga mutum huskansa na haske yana walqiya zuciyar na da kyau sai abin ya transfer ya komo ga haske goshi wani kuma sai kaga huskansa dusu haka ka rasa ganewa mutum ne ko kura ne saboda idanun zuciyar ba kyau sai transfer sai ya komo a cikin me a cikin huskansa to wannan sallan ka da saura nabiyu Allah ce uquli'uhu li'izzati ne Allah na daga ka da daraja na da ka fito gari kowa ya kwanta maka ana girmama ka ana azzama ka ko ana girmama ki me yasa saboda kin samu dangantaka da Allah yayi karfi a wurin ibada sa'annan na uku astahfazuhu almalaikati ni Allah na bar mala'ikuna suna kare ka ko ina ka shiga duk inda ka shiga da kai da mala'iku ne suna kare ka wurin kwanciyanka wurin tafiyanka wurin harkokinka da kai da mala'iku ne sa'annan na hudu Allah ya ce aj'alahu fi zulmati nura wallahi abinda wa'ansu suka je nema ba a basu ba kai in kaje sai Allah ya ce a baka wa fi jahalati hilma imma an dame ka maqiya sai kaga Allah ya baka hankurin zama da su liman hakuri da zama da mutane sai kaga me sallah zai bari Allah ya kawo zuciyar ko me za a yi maka sai kaga Allah subhanahu wataala ya baka hakuri kaga ko ina ah insuhu malan wane alhamdulillah malan wane alhamdulillah to na shida Allah ce mithluhu fi khalqi wal misali cikin bayina yace kamasalul firdausi fil janna kamar yanda firdausi ya fi aljanna duka daraja haka da aka samu daraja a wurin bayin Allah jama'a wanga kanun labarai ne yanzu mu shiga cikin labaran innama atakabbalu salat
min man tawadi'a biha li azmati. Ina an san sallan wanda ya kaskantar da kansa gare ni. Ma'ana daga nan me zai bar Allah ya anshi ibadanka at-tawadu wal khudu wal inqiyad. Al khudu ka zama mutum mai kaskantar da kai, mutum mai bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Kabar alfahari duniya da daga kai, bar daga kanka saboda wani matsayi da Allah ya baka, ko ki bar daga kai da alfahari saboda matsayin da Allah ya baka. Abinda ke sa a anshi sallanka na farko shine tawadu khudu wal inqiyad lillah. Sai sa kake gani hadisul qudsi Allah na cewa al kibr ya uridai wal azmatu izari man nada'ani fihi ma adhaltuhu nari. Allah ce kunga mamaki da kai, Allah ce bargona ne. Allah ya ce kunga daukaka, Allah ya ce wandona ne. Duk wanda ya ce dai sa su na sa shi jahannama. Girman kai da daga kai, waɗanda ababa guda biyu in dai anka same ka a duniya, aikinka ne Allah ce na jefa ka wuta. Ka koma ka dubi suratul qasas aya 82. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فساد والعاقبة للمتقين. تلك الدار الآخرة على تكون قياما نن جدا الجنة على تبقوا كسامو با سوا كسامو الجنة يتي نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض نابد الجنة جوئل دباس سون لقى كنسو أكن دورون أسا kuma ba su ƙarna. Allah ce wal aqibatu lil muttaqin, aljanna kakkawan makoma ne ga waɗanda suka ji tsoron Allah. Allah ka samu na daga cikin su. To wannan sura gabani akai wannan sura Allah ya bada labarin waɗansu mutane biyu. Waɗanga mutane guda biyu mutane ne da suka bari ɓarna da girman kai da ƙangara ya yawa a dorin duniya. Ɗaya mulkin da Allah ya bashi ya ruɗe shi. Na biyu arzikinsa, na biyun arzikin da Allah ya bashi arzikin kuma ya ruɗe shi. Wane ne mulki ya ruɗe shi? Shine Fir'aun. Wane ne arzikinsa ya ruɗe shi? Shine Karuna. Da Allah ya bada labarinsu a cikin suratul qasas zuwa ƙarshe sai Allah ya ce tilka darul akhira naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Jama'a sarauta nawa ne ni mutanen su? Sarauta nawa ne ni? Arziki kuma nawa ne ni? In ma baka yadda ba da wannan magana da kake fadi, ka koma cikin suratul qasas duba aya 88. Allah subhanahu wa ta'ala ce wala tad'u ma Allah ilahan ahar, sai ce la ilaha illa huwa, sai ce kullu shay'in halikun, yace illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Jama'a mukabbara wa Allah. As-sultan lillah wal ghina lillah. Jama'a mulki na Allah ne, jama'a arziki na Allah ne. Shike da arzikin baka da komi, duk abin da ka gani duniya na Allah ne. Allah ce ya ibnu adam khalaqtu samawati wal ardi wa lam a'ya bi khalqihin afa yuyini ragifun asukuhu ilayka kullahi. Ibnu adam in anta radita bima qasamtuhu lak arahtuka al bal wal badan wa kunta indi mahmuda wa in lam tarda bima qasamtuhu lak fa wa izzati wa jalali la usallatanna alayka ad-dunya tarqud fiha rakad al-wuhush fil barriya thumma la yakunu lak illa ma qasamtuhu lak wa kunta indi mazmuma. Ibn Adam in ka yadda da wanda na baka, don ni ke da arziki inji Allah, in dai ka yadda da wanda na baka zan bari gangan jikinka ya huta, zuciyan kuma ta huta, ka zo gobe kiyama in saka cikin bayina na aljanna.
amma idan baka yadda da wanda ni Allah na baka ba kana force kana shiga kana fita kana nyansa kuronu kana sata dukiyan bayin Allah kana wa bayin Allah darga da zamba inji Allah ce na rantse da sarauta na la usallatanna alayka dunya na sake maka duniya ba duniyan kake so ba na sakan maka duniya tarqud fiha ka rinka gudu cikin duniya kaman yadda dabba ke gudu a cikin daji yana neman daji naman daji ka rinka yawatawa ka fadi ka tashi Allah ce summa la yakunu laka illa ma kasamtuhu laka duk yanda zaka yi ba da ka samu ba face wanda ni Allah na kaddara da ka samu kuma ka zo kiyama kana cikin wulakantattun bayin Allah sai sa an ka ce as-sultan liman mulki wake da shi Allah in Allah ya ga dama ya baka mulkin in Allah ya ga dama ya hana ka mulki in Allah ya ga dama kai ba sarki bane ya baka in ya ga dama ya kwace yau amma ka shigo zango kaga mulkin da ake yi yanzu yana da ban mamaki kullun ina fadi sai kaga gida 1 2 3 4 5 sai kaga an ce wurin akwai sarki ya nada kanshi sarauta gida 1 2 3 4 5 akwai sarki shekaran nake ji wai an yi wani sarki wai sarkin rawa nace sarki wani ko wai sarkin takalmi nace sarkin rawa me yake wai mallan ya iya rawa ne sacan ka bashi sarkin rawa yanzu pepe inda muka tsaya sarauta ba nace sarautan bai da kyau bane amma jama'a mu yi aiki da mulki da sarautan mu yi aiki da shi mu ceci bayin Allah mu ceci al'umman Annabi Muhammadu jama'a sai sa nace maka a suratul qasas aya na 88 Allah subhanahu ce wala tad'u ma Allah yace ilahan ahar kada ka hada Allah da kowa a cikin ibada kowa ne ne mutun ne malaika ne annabi ne shehu ne gausu ne kutubi ne kaka hada kowa da ibada Allah kadai za a yi ibada la ilaha yace illahu ba wani abin bauta da gaskiya a ciri ba a samu amfanin duniya da kiyama sai shi sai ya ce kullu shay'in halikun duk wani abin da kake ganin duniya mai karewa ne kullu shay'in halikun illa wajha mulkin Allah kala zai saura la ilaha illa huwa lahul hukmu wa ilayhi turja'un danni da kai da mulkin da sarautan mun koma wurin Allah kuma yayi mana hukunci gobe kiyama sarki bamu da sarakuna sarki shine Allah wanda sarautan sa bai taba karewa amma sha an ka samu tabi'ai an ka samu sahabbai sun yi mulki sun kula da talaka suka kula da miskinai suka kula da bayin Allah kaman mulkin Umar ibn Abdul Aziz har duniya ya tashi ba a samu wanda ya irin mulkin wannan bawan Allah zamanin Umar ibn Abdul Aziz ana fitowa da zakka a zo duk garin ba wanda zai karbi zakka ga zakka baitul mal a fito da kudin zakka amma ba wanda zai karbi zakka saboda kowa ya wadata kowa ba talaka ba wanda zai ce ya tashi bai da abin da zai ci kudi na ajiye baitul mal a fito zakka babu ba wanda za a ba zakka sai ya ce to a ba da sanarwa ka ji sarakuna wanda muke so ku yi irin nasu to tunda ba wanda za a ba zakka ku ga ya mu duk girman gari duk wanda ke son ya enta bawan sa ya zo a bashi kudi cikin baitul mal ya enta bawan sa mallan haka ake ta zuwa layi ana ta enta bayi ana ta enta bayi an ka enta bayin garin kaf har an ka zo kudin da ke baitul mal kaman ba a taba komai ba sai ce to yanzu zan ba da sanarwa a ga wa duk gari kaf gauraye da ke gari da suke son su yi aure ba su da kudin aure kowa ya zo baitul mal a bashi kudin aure mallan haka gauraye kowa ke ta runtumawa da gudu an ka ba da kudin aure gauraye kowa yayi aure garin kudin nan kaman ba a taba yin wani abu ba yace to yanzu duk wanda ya san ana bin sa bashi yazo ya anshi daga baitul mal ya biya bashin sa
jama'a masu bashi kowa ya tafi an ka biya mu kowa bashi kudin ya saura kaman ba a taba komai ba jama'a wa'anda su ake ce masarakuna shin jama'a akwai shi yanzu idan gangan kudin kai shiga har sarkin hannun zango ka yi mamaki Allah idan gangan kudin kai shiga hannun sarkin zango iyan kurewa bace sarkin zango in su ba magana nake yi mun taba zuwa muna da gona muke da gonan mu sai muka je muka kama barawo ya sata masara kwando daya muka kama barawo da kwandon masaran ba ana ban tarihi bane ni ina cikin wanda muka kama barawo muka kawo shi gidan sarki ga kwandon masara ga barawo an ka dabe barawo ka sata yace na sata to yanzu tunda magana ya zo gidan sarki ba son magana ya je police station sai sai yanzu abin da zaka bayar 30 CD 30 madam wurin ɗan uwan barawo an ka gaggama kuɗi an ka zo an ka ba sarki 30 CD sarki ya ce ma rafa ni na kana ne eh to wane ga kudin ka 30 CD oh sarakuna ku ji tsoron Allah ku yi abinda Allah ya ce wane ga kudin ka na sata da an kai maka sata 30 CD malam muna murna muka shi 30 CD za mu wuce sarki ya ce ah to ku zauna mana akwai ka'ida to cikin 30 CD nan za ku ba da 5 CD na shigowa zauri muka ce da 5 CD muka ajiye sa'annan ku zauna ma kurun zama ayi magana 5 CD muka ce da 5 CD muka bayar to maganan da an kai har kuka samu nasara shi ma 5 CD ah cikin 30 CD nawa ya tafi 15 CD muna zaune malam muna kallon kudi sai aka ce to yanzu an gama magana abinda za ku ajiye mafada shi kuma 5 CD sarki da fadawa suka dauki 20 CD mu muka fita da 10 CD oh jama'a ya koya ana ya baye subhanallah subhanallah wala tad'u ma allah ilahan akhar la ilaha illa huwa kullu shay'in haliqun إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون جماعة إليه ترجعون إليه ترجعون one day جماعة من كوما ولن الله كويا يا كيكي كومي ملكينكا كومي أرزكي كومي مزعينكا كومي دولة إليه ترجعون one day kuna insuhun a ce muku malam bashir na mutu ka koma ga Allah duk abin da kake takama one day ka koma wurin Allah ibnu adam kana iya ka tuna abin da mala'ika zai ce ma a lokacin da an ka dauko ka an ka ajiye kanka ta kun wanka za a yi maka wanka kana tunawa an doko ka an dora kanka ta kun wanka sai sa an sai sa nace maka kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un ka koma duk abin da kake takama wani girman kai ni ne wane da ni za a yi hajiya wance wallahi sai na nuna mata ilaihi turja'un wanda kin koma dadin bakin ki nan garin kin bari an dora ka kan katakon wanka za a yi maka wanka za a juya ka yanda an ka ga dama kuma an daura maka dan guntun zani kankani wanda ke dadin baki a insuhu ana ce maka bari kana ban bari sai na goda musu zo kai sallah kace ana damun ka ka tuna one day an dora ka kan katako ana juya ka ranan mala'ika zai yi kiran ka ya ibnu adam aina sammuk
ma asammak ya kai da annabi adam ina jinka ina ji ya yau baka ji ya kunninka ya liƙe ya baka ji ibn adam aina basruk ina ganinka ma anaka me yasa ka zama makaho yau baka ji ibn adam aina rihuka tayyib ma gayyarka in kai wanka tulare sai ka fesa shi kwalba ya kai uku ka fesa wannan ibn adam da ka mutu na baka 3 hours kana daki ka fara wari 3 hours awa hudu kana daki kwance ka fara wari ka fara sakewa ana ta kunta ana ta kunna tularen wuta ana sa incense ana ta wani fesa tulare saboda warinka kai ya bayyana a fitar da kai a ce gawanku na wari amma wanda ke tafiya yana takama ko wanda take tafiya tana takama ana wance bari wallahi ban bari ce na goda mata aina rihu ka tayyib ma gayyarka ya kika saki haja ya kika fara wari ina kanshin ina deodorant ina spray ina tulare da ake shafawa ya kike wari wa aina malak ma afkar ina arzikin da ka tara ina gidajenka ina motoci me yasa yau ka zama talaka ina kudin saboda kudin ka bar kake gaba da ummanka saboda kudin kake gaba da ƴan uwa saboda kudi kake rena mutane in su hu saboda kudi ne baka ganin darajar kowa ina kudin yake aina malak kudin da kai wahala ka tara baka in su hu baka Accra baka Nigeria baka Niger baka Kumashi baka Burkina Faso baka Hong Kong baka Dubai baka China me yasa ka zama talaka yau ibn adam an nade ka kaman fanu cikin farin zani an nade ka an kare a fito da kai kana sallama zaka ka bar insuhu baka kara komowa ila yawmul qiyama kate da kai da insuhu ya karewo da an riga an saka cikin bakin ramin kabari kabari ya ibn adam a jama'atar duniya amid duniya jama'atka atarakta duniya amid duniya tarakatka ibn adam harasha min at-turab wa utta ila at-turab harasha min at-turab bila zanbin wa utta ila at-turab wa kulluka az-zunub ibn adam kai ka hada duniya ko duniya ya hada ka kai ka bar duniya ko duniya ya barka imam sayyidina ali yamin wani misali yace al-ukala wa arba wai masu hankali mutane hudu ne daga cikin masu hanshe yace wai mai hankali shine man taraka ad-dunya qabla an tatrukahu mai hankali mai wayo shi zai bar duniya kafin duniya ya bar shi to daga nan kabar ibn adam atarakta ad-dunya kabar duniya ne ko duniya ya barka duba mai wa Allah ibada mu bi dokokin Allah mu sunku yadda kanmu ga Allah kafin ranan da da mu zo mulaƙanta a duniya kullum ina magana a cikin yarantaka na duk lokacin da kaga tsoho na wahala duniya ya fadi ya tashi je kai binciken unguwansu ba mutumin Allah bane bai wa Allah ibada ba ba kai wa Allah ibada Allah ya wulaƙantar da kai kai wa Allah ibada ka bi dokoki na Allah kana samu mutum ya samu shekara 60 shekara 70 shekara 80 har shekara 90 amma in ka je wurin sa zai bude baki ka je yana karanta maka alkur'ani hankalinsa nan daidai ya bi dokokin Allah amma tsohon da zaka zauna kullun kana dani kana buga draft mun zauna mun buga draft te mutun na zo ne yana buga draft ayi kiran sallah har ayi sallah yana gindin draft rayuwanka yaje a banza rayuwanka yaje ba yanda Allah ke bukatan ka ba kana son Allah kuma ya maka abin da kake so bai yiwuwa yau ka dubi yaran mata da yawa tana da lafiya tana da kurciya idan ta yi wanka ta tsaya gindin madubi
ta dubi kiran da Allah ya mata ta yi haka gashinta ta wani girgiza kai ta kawo wani abubuwa ta shashafa bulu ingiri ta gaggyara ta duba sai tana ganin rayuwa akwai lokaci sai tana ganin akwai time akwai lokaci kaza sai sa lokacin mazaje da dasu zo neman ta da aure tana ganin kaman ba ku da wayo ne a bari ta ci duniyar ta tukunna to tana cikin cin duniya tana cin duniya kafin ta lura sai duniya ya cinye ta yanzu za ta zo mazajen da jiya suke binta da gudu yanzu za ta zo ita ke neman su da gudu da son hango ta daga nisa tana zuwa kabiru Allah ga ta zuwa wo tale Allah ni na wuce wo ya gudu bai komowa ka gani daga nan duniya ya bar ta kafin ta bar duniya to yanzu a ƙarshe ramadan ya kai tayi alwala ta zo masallaci lailatul qadri Allah ina roƙonka albarkacin lailatul qadri ga Allah kaka bari in kai wani sabon lailatul qadri mallan ka bani Allah ka bani miji Allah ina roƙonka koda ma wani tso koda wani malami ne wato mu ne last stop mutanen banza wai koda wani malami ne wani malami oh haja kin cuce mu koda ma wani malami ne malamai dubai danun su dubai danun su dubai malaman da ke zaunin ga kaga sun kai wani wani malami to idan ba ta samu wani malamin ba sai ta koma gindin masallacin juma'a karshe bara za ta kare da shi ibnu adam jama'at ad-dunya ka tara duniya ko duniya ya tara ka a tarakta duniya amma duniya tarakat ibnu adam kharajta min at-turab wa uta ila turab ibnu adam ka fito cikin kasa ya kuma ka komo cikin kasa ibnu adam kharajta min at-turab ila turab ka fita daga cikin kasa bila zamb baka da zunubi amma wa uta ila turab wa kulluka zunub ka komo cikin kasan jikinka duka zunubi ne jama'a me za kai a wannan wurin shin kana iya tunawa daren farko da za ka kasance cikin kabari kowa ya tambaye kansa kowa zauna tambaye kanka daren farkon nan da za ka saka cikin kabari kowa ya tambaye kansa in ka zauna kai kadai ba nan su kana kai mutane makabira ana binnewa ba idan hamalta ila al-qubur janazatan fa'alam bi annaka ba'daha mahmulun in ka azamutun ka kai kabari ka kamanta gobe kai ma an kai kawo to yanda kake kai mutane kana gani yanda kabarin nan yake zauna ka tambaye kanka yau da daddaren ga ai kansa daren farkon nan me zai faru wurin laila subuhuha yawm al-qiyama wannan dare in gari ya waye shine filin tashin al-qiyama kansa kana cikin wannan dare baka jin kiran sallah ba sallah don baka sallah baka kuma jin as-salatu hayru min an-nawm saboda ibada ya kare sallah ya kare wa zai maka as-salatu hayru min an-nawm shine as-sarafil as-sarafil shi zai yi kira shi zai maka kiran as-salatu hayru min an-nawm lokacin da Allah zai ce ya busa qaho zai tashi ya ayyatu hal idhamun nakhira ya nama da ya narke cikin kabari ya kasussuwa da suka dudundige sai ce komo li fasli al-qada'a bayna yarihi rabbul alamin ku tashi ku zo ku tsaya gaban Allah za a yi muku hukunci kuna farkawa gari ya waye filin kiyama kenan ina jin ka duba cikin suratul kafa aya na 95 wa nufiha fi sur fajama'anahum jama'a za mu busa kaho sai mu tattara ku Allah barayun su huna da na yanzu mashayen giya na da na yanzu masu shirka na da na yanzu mazinata na da na yanzu Allah ce in an busa kahon fa jama'anahum jama'a za mu tattara ku ri daya in wannan aya bai maka ba ka koma kasa suratul kaf aya 46 Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ويوم نسير الجبال فترى الأرض بارزة
Allah ce fahasharnahum falam nugadir minhu ahada wa uridu ala rabbika saffa laqad ji'tumuna kama halaknakum awwal marra bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida inda Allah ce ranan da musu Allah zamu tafiyar da dutsin ga zamu tafiyar da shi ne sama da mu tafiyar da shi ne da ka ga gomi clear Allah ce zamu tayar da ku ba zamu manta da mutun daya ba cikin kabari kowa ya fito mutun daya ba ka bacewa cikin kabari Allah ya fito da kai wa uridu ala rabbika saffa da mu zo mu tsaya gaban Allah sahu sahu subhanallah Allah zai ce mala'ikuna ku tsayar da bayina akan kafahunsu yau ni da Allah ina da magana da su Allah zai tambaye ka magana filin kiyama Allah ce walakad ji'tumuna furada kun zo min daya daya kamar yanda na halice ku Allah ce bal za'amtum Allah naj'al lakum maw'ida kuna ganin Allah ban aje muku time ba na aje muku time kuma kun gamu da ni this is the time lokacin ke ga ni da ku mun gamu gani ga ku yau ba lauya ba alqali ba hand to hand ba bribe ba komai ga ka ga Allah ana tambayan ka kuma ka bada ansa ranan Allah zai ce ma mala'iku su je su doko jahannama su je su doko jahannama su kawo gaban Allah kowa kuma ya gaji Allah yauma inji Allah subhanahu wataala ranan da za a girgiza kasa a girgiza kasa wannan ranan Allah zai bar a zo da jahannama kowa ya gani da idanunsa waji a yauma izin bi jahannam yauma izin yatazakkaru al-insan wa anna lahu zikra haka zo na kana tuna ina da mun tunani ka zo na kufuri 60 years 70 years me kuma kake so Allah ya baka dewa da muke nan muna cikin bonus ne wallahi zaman bonus muke komai mu ya kare bonus ko dewa wanda ke zo ne bayan ga dewa ɗin bonus ne wallahi ɗin bonus ne ko ni ina cikin bonus komai ya kare ba abin da ya saura cikin duniya ba abin da ya saura kowa ya kare komai ya kare sai sa jama'a wallahi menene na alfahari wada kai ma alfahari duniya da an riga an saka cikin rami ana saka cikin rami ana rufe ka rannan Allah zai ce maka abdi raja'u wa tarakuk wa fi turabi dafanuk law zallu ma'aka ma nafa'uk wa lam yabqa laka illa ana wa ana hayyul ladzi la yamut abdi bawana sun je sun zo da kai sun barka kuma cikin kasa an ka saki koda in an zauna nan ba su kulla miki komai kuma ba abin da ya saurin miki sheni kuma ni ne rayayyen nan wanda bana mutuwa sai sa jama'a mu gane menene na alfahari sai sa shurutul qabulus sala at-tawadi aje kai kasa shi zai bar Allah ya anshi sallan ka ya baka daraja annabi Musa na zaune shi wani bawan Allah ya zo zauna gaban annabi Musa shede ya kira kakanninsa guda tara kuma kan alfahari ya kira kakanninsa ɗaya tara kuma yana alfahari al-Musa aini ne dan wani jikan wani ai mu ne lokacin da kaza ai mu ne idan muka ce kaza kaza bai tashi shede ya kira kakanni tara yana alfahari da kabilansu yana alfahari da gidansu yana alfahari da arzikin da Allah ya ba su yana ganin babu kamansa yana takama yana fadi sai Allah ya ce ma mala'ika jibrilu sauka wurin annabi Musa ga sako annabi Musa na zaune sai ga mala'ika jibrilu sai ya ce jibrilu ya ce ya Musa kul sahibak gayama abokinka annahu zakara tis'a min ajdadihim ya kira kakanninsa guda tara jibrilu ya ce kulluhum finnar duka suna cikin wuta wa huwa ashiruhum kuma shine na goman su wala kai ma alfahari alfahari annasu min jihati taswir asnafu abuhu mu adam wal ummu hawwa
fa in yakul lahum fi aslihim sharafun yatafaharuna bihi fatinu wal ma'u. Mutane wani bangaren suran tamu daban-daban muke. Abuhum Adam wal ummu Hawwa, uwa da uba annabi Adam da Hawwa, idan kaga ka samu daraja cikin zabarmawa, kai ba zabar mene sai kai kudi, kana da arziki, kana da gidan sama, kana da articulator, kana da komai, kaka manta da asalinka. Fatinu wal ma, kai laka da ruwa ne, wala kai ma alfahari duniya. Wa kake ganin da ka daga kai ka nuna mai kai ne wani? Sai sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ce la yadkhulul janna, be shiga aljanna wa, sai ce wanda da a samu misqalu habba, da a samu kwatan kwacin kwaya na zarra na girman kai, annabi ce baka shiga aljanna. Kwatan kwacin kwaya na girman kai baka shiga aljanna. Cikin sahabo ne ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, ka ce ba a samun kwatan kwacin kwaya na girman kai? Annabi ya ce na'am. Yace to mu muna so cikin mu an so wanda zai sa riga mai kyau, ya sa hula mai kyau, ya sa takalmi mai kyau. Manzo Allah wannan ma girman kai ne. Manzo Allah ce inna Allah jamilun, Allah mai kyau ne, yuhibbu jamala, Allah kuma na so ya ga bawo suna da kyau. Da ma mukabbara wa Allah, ka sa riga mai kyau, ka karya hula mai kyau, ka sa agogo mai kyau, takalmi mai kyau, kana tafiya zantaku da ladabi, Allah na so yayi maka ni'ima, ya ga alaman ni'iman nan kuma tare da kai. Allah na so haka. Amma sai annabi ya ce wal kibru, kaga girman kai shine gamdun nas, shine rena mutane, kai rena mutum. Kado kai suka mutane kana ganin wawaye ne don kana da kuɗi, kowa wawa ne. Tuna tafiya yana wani takama, yana wani abu haka. Cikin malumman da suka wuce yazo cikin malamai magabata, sarki na zaune, irin sarakuna masu girman kan nan ne, malamin nasu yayi mai wa'azi. Sai da malamin yazo sai wuce bai gaida sarki ba. Shi sarki ya tambaye waziri, wai wucen nan? An kace akramaka Allahu, malam wani ne? Shi ne ya wuce ko gaida ni? Kai malam dawo, shi malam ya dawo, baka gani ba ne? Ya ce na ganka. Baka gane ni ba ne? Ya ce wallahi na gane ka. To ni ne wa? Ya ce kai ne mutum, kai ne mutum. Ya ce farkon kamani, ƙarshenka kuma mushe, kuma inda kake zaune cikin tumbinka akwai kashi. To yanzu don Allah jama'a, guntun misali, yanzu wala kai mai girman kai, kana tafiya da kashi cikin tumbinka, wala kai mai girman kai? In ji sayyidina abokai yana cewa wai yana mamaki ya ga mutumin da ke da girman kai ya fito mafitan boli biyu. To girman kai me za ka yi? Ka fito mafitan boli biyu, to wala kai mai girman kai? Ka fito mafitan boli farko na babanka, mafitan boli na biyu farjin ummanka. Kai da kanka duba inda ka fito ka zo duniya, kai ya kamata kai girman kai? Ai bai kamata ba. In ka dubi hanyar da ka biyo, express da ka biyo ka zo Nsuhu, eh mabo, bai kamata kai girman kai ba. Hajiya, duba inda kika fito, akwai girman kai daga wurin? Sai ka aje kanka, kai ba kowa bane a duniya. La tamshi fawqa al-ard illa tawadi'a fa kam tahtaha qaumun hum minka arf idha kunta fi idhin wa khirzin wa mana'a faqad mata qaumun hum minka amna. Jama'a, albirru la yabla wa zambu la yunsa wa dayanu la yamut i'mal ma shi'it kama tudinu tudan. I'mal ma shi'it, mutane suhu i'mal ma shi'it, kowa yayi abin da ya ga dama. Muna mu ne mun gaya muku maganan Allah, ba dole bane ku yi imani da abin da muka ce dole ba, amma i'mal ma shi'it, albirru la yabla. Jama'a, aikin Allah yana nan, wa zambu la yunsa, zunubinka ba a mantawa, wanda yamu la yamut, Allah kuma na nan bai mutuwa. Saboda haka nan i'mal ma shi'it kama tudinu tudan. I'mal ma shi'it,
abokina su in kaga dama kai sallah in kaga dama ka kai in kaga dama ka bi iyaye in kaga dama kai ma iyayen ka rashin kunya amma ka kamanta kama tudinu eh tudan abinda ka shuka ka girda shi cikin kabarin ka jama'a don son ja magana da wa akhir da'awana alhamdulillah rabbil alamin assalamu alaikum جماعة الله